To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Turkashi. Babban malamin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito yawa Bola Ahmad Tinubu kaca-kaca bisa yadda bai duba mukamin Bola Ahmad Tinubu ba. Hakan ne yasa ya buɗe wa Bola Ahmad Tinubu aiki kuma ya tona Bola Ahmad Tinubu asiri. Wannan dalilin ne yasa shugaban kasar Nijar Atiku Abdurrahman Chani ya jinjina wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa yadda bai kalli waye Bola Ahmad Tinubu ba, ya buɗe masa aiki kuma ya faɗa masa gaskiya. To masu saurari, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana idan na mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar nan mai albarka ta kuci. Bola Ahmad Tinubu ya faɗi wasu abubuwa masu zafi cikin fushi kuma cikin ɓacin rai bisa yadda yake gawa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zazzafan martani daga bakin shugaban ƙasa. Ya ce Dauda ka hutu rarara, duk abin da ya faru ai ba daga laifinsa bane ba. Hakan ne yasa Daurawa ya ce duk abin da ya faru laifin Bola Ahmad Tinubu ne, sannan kuma duk abin da Dauda ka hutu rara yake aikatawa ba kowa ne tsaya masa ba kuma ɗaure masa gindi ba face shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Aminu Daurawa ya yi wa Bola Ahmad Tinubu tsokaci mai zafi kuma tsokaci na can kunne wanda yake faɗa masa ya kamata isan me yake masa ciwo, saboda al'ummar da aka bashi an bashi da ya riƙe amana, sannan kuma an bashi kula da su kuma ya kula da rayuwarsu, ba wai an ba mai jama'a bane ba kawai kalle su sakaka. Saboda Daurawa ya ƙara jawa Bola Ahmad Tinubu kun ya ce in dai ka san ba za ka yi shugabanci ba to bai kamata ka amince ka ce kai ne shugaba ba, saboda inda ka san shugaba baya barin yaransa a wani hali, sannan kuma baya barin yaran shi a cikin wani ne da za su zauna da yunwa ko da ishirwa. Wannan dalilin ne yasa Chani ya jinjina Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa yadda yake buɗewa Bola Ahmad Tinubu aiki kuma yake buɗe masa aiki babu tsoronsa ko baya duba wane ne shi. Akwai wani tsokaci da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tun a kwanakin baya bisa yadda yake ƙara faɗa wa Bola Ahmad Tinubu Rahama Sadau ta yi wata shiga wacce bata dace ba kan Daurawa ya fito ya faɗi gaskiya. Hakan ne yasa Bola Ahmad Tinubu yawa Aminu Daurawa ca, saboda ya fito ya faɗi gaskiya. Kuma duk wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar ta Kano ba kowa ne ke ƙara ziga Rahama Sadau ba kuma ke ɗaure mata gindi ba ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Chani ya fito ya jinjina wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa yadda yake aiki haƙƙi da gaskiya kuma yake ƙoƙarin tsare al'ummarsa daga shiga wuta kuma daga aikin da na sani. Amma abubuwan da suka fito daga bakin Bola Ahmad Tinubu sai ce wannan ai ba wani abu ne ba, sannan kuma wannan abun abu ne na ayan lokuta kuma abu ne na nishaɗantuwa, ba wani abu ne wanda za a kalla har a ce za a yi surutu a kansa ba. Shugabannin sojoji na Burkina Faso da Nijar da na Najeriya sun fito sun yi tsokaci akan abubuwan da suka faɗa kan Bola Ahmad Tinubu. Suka ce tabbas Bola Ahmad Tinubu yana yin abin da bai tsari ba, sannan kuma yana abin da bai kamata ba. Hakan ne yasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura tsuwa yake dole sai ya soke shugaban sojojin Najeriya na ƙasa, saboda ya fito ya faɗi gaskiya. Ya ce dole sai da ita kujerarsa, ma'ana saboda ya faɗi gaskiya. Zancen da ake muku Bola Ahmad Tinubu ya sauke sa daga kan muƙaminsa da ɗora shi, kuma dama shi ya ɗora sa, kuma yau da safe ya sauke shi saboda ya fito ya faɗi gaskiya, bai tsaya kansa ya yi murfi ba. Bola Ahmad Tinubu ya fito ya faɗa wa duniya kuma ya ƙara shelanta wa duniya, ya ce tabbas duk wani mai masu shige-shige ba zurfi ya ce to fa zai gane lallai Allah ya girma shi. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kwamandan Hizba na jihar Kano ya fito ya faɗi wasu abubuwa akan Bola Ahmad Tinubu. Ya ce mutumi ne wanda bai san duniya ba, bai san kansa ba. Bola Ahmad Tinubu ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga Najeriya. Ya ce duk abin da yake yi, ƙoƙarin da yake yi, talakawa ba sa gani, sannan kuma duk so yake da ifranta wa talakawan Najeriya, amma har yanzu sun fiya gaggawa. Ya ce me aka yi mulkin su zuba hankali, talaka ya kusa isha jirmiya, ma'ana talaka ya kusa ji daɗi, in ji Bola Ahmad Tinubu. Wannan dalilin ne yasa Daurawa ya fito ya faɗa masa magana mai zafi, ice shekarar Kano kana faɗa talakawa za su ji daɗi.